to irin yadda zakirai mabiya dariƙa tijaniya kenan suka rika gudanar da zikirori da kuma addu'o'i a bikin maulidin Sheikh Ibrahim Inyas da ya gudana a jihar Sokoto dake arewa maso yammacin Najeriya. Malamai da dama ne da kuma masu mulki da suka fito daga ciki da wajen Najeriya suka rika gudanar da jawabai a yayin maulidin da ya samu halartar mutane daga sassa daban-daban na duniya musamman ma a yammacin Afrika. Jama'a sun fito daga dukkanin sassan Najeriya da kuma ma wasu kasashe na Afrika da na Larabawa wanda sun ka samu halartar wannan taro da kuma dukkanin jama'a wakilan shugaban kasa da kuma wakilan da gwamnatin jihar Sokoto da wasu gwamnoni da ka gani sun zo da kuma shi khalifa kansa na khalifan Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu sayyidi Mahmud al-Mahi da kuma Sheikh Bahir Usman Bauchi da mai martaba sarkin Kano wanda ya gabata Muhammadu Sanusi na biyu. Ko da yake nadin tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin khalifa a dariƙar tijaniyar a Najeriya ya dauki hankali a maulidin, amma kuma bayan kwanaki biyu a wani taron manema labarai wasu daga cikin jigajigan dariƙar tijaniyar suka musanta hakan. Muhammadu Sanusi ba kowa riga ya san an samu matsala tsakaninsa da gwamnati shi sarki Sanusi saboda cire shi da aka yi ina kuma almajirin Sheikh Ibrahim don ya kwantar masa da hankali sai ce to ni yanzu ma duk ma almajiriya da suke zuwa waje na ziyara na naɗa khalifa na su riƙa zuwa wajenka kai ne khalifa na ciki. Irin wannan cinkoso da aka rika samu na mahalarta mauludin na bana ya sa an samu rasa rayuwa ɗaya yayin da kuma wasu suka ɗan jikkata. Shugaban majalisar sufaye ta Tijjaniya a Najeriya kana kuma shugaban gudanar da wannan maulidi a jihar Sokoto ya bayyana yadda suka ji da maulidin na bana. Duk abin da ka ta san mana alheri kuma Allah ya baka dama kai shi kai ko ka san baka da ikon yi ne in ba da taimakon Allah ba. To in ka ga an kare shi yadda ka kaso bal har da kare to sai ka ce alhamdulillah waliyan na mun ka taru saboda shi. Allah shi ba mu albarkaci ne kuma Allah ya sa mu ci gaba da cin amfaninsa duniya da lahira. Dama dai a bara ne aka shirya gudanar da wannan maulidin amma ballar cutar corona ya sa aka maido shi a shekarar bana.